Assalamu alaikum masoya, barkanku da zuwa shirin fuskokin Kannywood. Yau dai za mu kawo muku shiri ne akan jaruman da suka fi kowane jarumai jajircewa a duniyar Kannywood. Ku danna subscribe domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Na farko za mu fara ne da babban jarumin nan, wato Aminu, wanda ake yi mai laƙani da sarki. Aminu yana daga cikin jaruman da suka ba da gudunmawa a Kannywood don ganin an haɓaka sana'ar nan ta fim. Yana ɗaya daga cikin waɗanda yake kawo jarumai yake saka su a fim, kamar misalin Garzali Miko, Nuhu Abdullahi, Abdul M. Sharif, Ramadan Burt da ma sauransu. Mai biya masa shine Adamu A. Zango, wanda ake mai lagani da Yarima, inda shi ma ya bada gudumawa sosai a Kannywood. Kamar misalin Nura M. Inuwa, Sayad Gadon Kaya, Horo Dan Mama, Mr. Bangis, Isa Ayagi, Hamisu Barika, Maryam Gidado Babban Yaro da ma sauransu. Mai biya masa shine Sadiq Sani Sadiq, inda ake yi mai lagani da Gambo Uban Tani. Shi ma ya yi gwagwarmaya sosai a Kannywood, don ba a taɓa yin jarumi mai sauya halayya a lokaci guda ba kamar shi. Za mu iya cewa komai yana karɓarsa, wurin saka kaya, wurin acting da ma wasu abubuwan da suka la'adanci sana'ar Kannywood. Shi ma mai biya mishi shine Nuhu Abdullahi, inda ya taka rawa sosai a duniyar Kannywood. Yana ɗaya daga cikin jaruman da ake saka su a fina-finan Turanci, sannan kuma yana ɗaya daga cikin jarumai masu ilimi a Kannywood. Ku danna subscribe domin samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci, musamman shirin nan na fuskokin Kannywood. Mun gode.